Wannan wasiƙa zuwa ga yara shugabannin gobe. Idan kuna karanta wannan wasiƙan, bai yiwa mu ba ma nan a raye. Kila kidnapper sun yi awon gaba da ni, ko kuma an kama ni an kashe ni domin na faɗi gaskiya, ko kuma ciwo ya kashe ni domin rashin asibitai mai kyau, ko hasarin mota domin rashin hanya mai kyau, ko kuwa yakin addini wadda suka bar mana. Amma don Allah ina so ku gane wani abu shine, mun yi iya kokarinmu domin duniya ta zauna lafiya. Mun rayu ne a wani zamani mai cike da rarrabuwan kai. Mutane na kashe juna da sunan addini. Musulmai na zargin Krista, Krista na zargin musulmai. Kabilai na kin junansu ne, alhali dukan mu talakawa ne, wahalar mu daya. Muna kone angon juna, muna zudda jinin juna, muna rayuwa cikin tsoro. Talaka na sace dan wansa domin karɓi kuɗin fansa. Ka je gona ma baka tsira hannunsu ba. Ka je kasuwa ma baka tsira hannunsu ba. Ka je makaranta ma baka tsira hannunsu ba. Za ka yi tafiya hanya ma baka tsira hannunsu ba. Mutuwa, bala'i da talauci sun mamaye mu a kasan. Masu mulki suna sace dukiyoyin ƙasa. Ana sananta wa talaka. Muna rayuwa cikin kunci. Maimakon mu haɗa kai sai suka mayar da mu muna farautan juna. Don Allah ku tuna cewa akwai wasu mutanen da suka yi iya kokarin su ta wurin gaya wa mutane cewa musulmai da Krista za su iya zama ɗaya. Domin zaman lafiya ya fi yaki amfani. Kuma Najeriya ta fi duk wani ɗan siyasa girma. Don Allah ku zama haske a lokacin duhu. Ku zama sanadiyar da mutane za su gaskanta da zaman lafiya kuma. Domin kasan nan ta kuce yanzu. Ubangiji Allah sa mu gama namu da duniya lafiya. kallo ya hanci yanzu hanci kaga wani halayen da muke ciki saboda Allah ku taimaka mana ga wangaren lura kardin kallo ya karin ku taimaka mana ga wangaren lura daga hannun in ko sun ku kai mu mutu to shikenan sai ku hada mana gaskiya mu yi sallama da ku mu mutu ka hada musu wanga bai da lahiya yanzu ga yahayanin bai da lahiya kuma ni ka san halin da nake ciki ka san ni ma kaina ban da lahiya kullun sai na sha magani fa saboda Allah amma kullun da yaushe dai ga kullu ana ce muku ku yi magana sai ku ce wai ku ba ku magana ga lalura ga kina yiwo haka nan mutanen ga ku diba wa inda kwanan mu nawa muna magana da su sannan kwanan mu nawa muna tahiya kasa mun wahala mun ta daga yara haji ku dibi laluran ga da muke saboda Allah da annabi ku taimaka mana ga wannan lalura in kuma ba ku yawa ne shike wanda ga halin da muke ciki wanda shike yau ni gani baya da lafiya na ciya mamma ba shi da lafiya sannan har yanzu an kasa a ce komi an ji sun kai mutu cikin daji don Allah ku tashi tsaye a taimaka don Allah a kai ƙarshe wanga lalura domin mu dawo cikin iyalin mu alaji a tashi tsaye don Allah a ci gaba da neman jama'a a ci gaba da neman al'umma kun shi kenan sai a yi hakan ta wuce amma haka ku ruwashin gugashin ai bai yi ba alaji don Allah ku tausaya mana don Allah yau ko ga hoto ku dube da mun ka yawo don Allah